mu gayyaci Air Marshal Sadiq Baba Abubakar zai fara wanda shine ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a karkashin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Bauchi a gobe insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. na farko muna godiya wa Allah wanda cikin ramansa da jin kansa ya ba mu dama mu haɗu a wannan waje mai tare albarka saboda taya ɗan uwanmu murna wannan biki na lancin ɗin campaign nashi a wannan gari mai tarin albarka, wannan gari mai tarin tarihi, garin Gombe. Muna godiya wa National Chairman Distinguished Senator Abdullahi Adamu. Kowa ya ga yadda tafiyar APC yake a Najeriya ya san cewa wannan tafiya akwai haske mai tarin yawa. Kasancewa an samu wannan haske ya nuna cewa shi chairman yana ba da shugabanci kamar yadda ya kamata. Muna godiya wa deputy chairman shi ma na arewacin Distinguished Senator Abu Jari da sauran members na APC ESCO da sauran jama'a gabaki daya. Maganar Gombe kowa yake bibiyin abubuwan da mai martaba mai girma gwamnan jihar Gombe yake yi, ya san cewa ya rike amana, ya sauke amana, ya ba wa talakawa haƙƙinsu. Saboda haka ya kamata ba tare da an roƙa ba ma, kowa ya san cewa wanda ya kamata a sake zaɓa ba wani bane illa wannan gwamna namu na yanzu. Saboda haka muna fata cewa jama'a kowa zai rike PDC nashi, ya tabbatar da cewa ranar zaɓe ya fito ba duka ba zagi, amma ya tabbatar da cewa ya zaɓi wannan gwamna namu. Kowa ya san yadda Gombe take da yadda take yanzu, ya san cewa hakika mai girma gwamna jihar Gombe ya nuna dattako, ya nuna riƙon amana, kuma ya duba cewa lallai hakika haƙƙi ne a kansa ya tabbatar da cewa ya ba da duk wani abin da ya kamata da taimaka ma al'ummar jiharsa. Saboda haka mu muna murna kwarai da gaske, kuma mu ma mutanen Bauchi muna muku murna. Al'ummar jihar Gombe muna fatan cewa za ku tabbatar da cewa kun zaɓi wannan gwamna namu saboda ya ci gaba da ayyukan da ya fara, ayyuka masu kyau wanda kowa yana gani zahiran ba a ɓoye suke ba. Maganar APC kamar yadda muke faɗi kullum, daga sama, daga sama, daga sama, daga ƙasa, daga ƙasa, Najeriya, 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 Gombe fa, Gombe fa, Gombe fa. Saboda haka muna fata insha Allah Bauchi fa, Bauchi fa, Bauchi fa, masha Allah. Saboda haka muna fata insha Allah wannan zaɓe babu shakka APC za ta ci daga sama har ƙasa da izinin Allah. Mun gode kwarai, Allah ya ba mu sa.